kin ga gaba ɗaya mun fito gaba ki ɗaya mun fito rana gashi ba mashin. Wallahi kin san yanayin garin akwai rana sai dai mu dan jira haka. Allah ya sa mashin ya zo da wuri. Amin. To ai yau kasuwa za ta yi kyau. Tun daga ku kawaye sai mu ranka ya mu tafi. Bariki za ta yi kyau kinga sai mu ka sami mu da ku. An ga wanda zai kwashe wanda zai siya tsakanin ni da ku. Kai awa kuma. Ni a kawar ku mana. Kin ji wani magana da gani mu shi kenan. Kai ku ga yan magana. Wallahi za mu dan tare. No. Kai ma nan ba ruwanka. Za ku zo kai mun waye kai. Waye kai ka bai ji da. Wayo. Suna da Karim. Wayo. Karim.